Kina cikin gidan na ashe kina kwanci kina baccin asara. Wato an shigo ma masa sata ba asara ki bace ba. Saboda ba gidan ku bane ba ko? Ba dukiyar ki bace ba. Ba za a yi fida. A ciki na mai wanka a ce shagan gado a ce an dauke daga shiga dole. Komar mai gaskiya ya gudu kawai take tsayawa, shi ko mai gaskiya yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ana buƙatar ƙididdiga ne daga hannun masu iya lissafi domin ceto al'umma daga duhun jahilci. Hakuri zaki hajiya Mansura. DSP Bukar. DSP wallahi tallahi ni ka gani kiran da kai kira na tai kawai tace min gashi nan tana naƙuda. Kafin iso gidan na zo na tarar da ita tace ta haihu. Fitar da ne na tabo kawai sai aka biyo da waya sai ana gaya min wannan mummunan labari. Ai abun akwai ciwo. Kai naƙuda da ciwo ka haifi ɗanka sannan lokaci ɗaya a ce an ɗauke shi. Tafiya yake takun sanar nasa. DSP Bukar. Ina so in sani ko kina da wannan kike zargi akan wannan al'amarin da ya faru. Lissafinsa kadai zai iya bambance maka wani irin salo yake da shi. Jarumi ne domin irin wannan shiri za ku rika ganin yadda za a kawo muku salo na musamman wajen zakulo marasa gaskiya. Ta yaya za a yi takwakiyar ta kamu? Ta yaya za a yi a gane? Ta ina marasa gaskiyar kuma za su yi gumi a ruwa? Ba haihuwa nake so ba. Ina bukatar mai bukata. Wannan ba wani abu bane. DSP Bukar. Gashi kuma gaskiya ba ta. To second time kuma fa. Shi yasa ta dauki duk wannan tsawon lokacin na wata tara ba tare da kowa ya gane ba cikin gaske ne da ita ba. DSP Bukar. Ki kirawo mijinki. Ki sanar masa da ƙarya ki ce wa kina da ciki. Ciki na ke so Wasu ma a banza. Wani tamu. Shi yanzu in kin gaya masa ƙaryar cewa kina da ciki ni za ki kalli tsabar kino na ki ce min kina da ciki Masura? Kin ga matsala ta da ke ku? Na faɗa miki cewar ba za ki haihu ba. To bari in sanar da ke. Duk wannan zancen da kika zauna daki kika tsara abin ki kika shirya shi. Mecece matsala? Ko dai kana tsoron mata ne. Ka san ban taɓa maka maganar aure ko maganar wata yarinya ba. Kai me ya saura ne kuma? Wannan shiri Kuna zargi na da cewa ni ce na saci jika na ko? Kai tsaye ba za mu ci haka ba. wannan shiri zai zo muku ne da zarar kuma mun fara sakan muku duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. Daga nan kuma zai ci gaba da zo muku duk ranar Alhamis. DSP Bukar sai ku subscribe a tashar mu ta Ajiyar Sama TV domin da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. DSP Bukar takwakiya na nan a ciki sai ku kalla ku biya ku ga da fasihin yadda zai dinga zakulo marasa gaskiya da kuma tantance masu gaskiyar. Sakamakon mijinta ba mai zama bane har ya kai lokacin da ta ce ta haihu. Bayan ta haihu ta ce an sace dan da ta haifa. DSP Bukar.